Assalamu alaikum 'yan tsakar gida. Da farko ina matuƙar godiya gare ku bisa bi na daukai wannan sabuwar tasha da na buɗe mai suna limamin tsakar gida. Na ji daɗi ƙwarai ba zan iya misalta muku farin ciki na ba. Domin a rana ɗaya sama da mutum 1,400 sun yi subscribing ɗin wannan tasha. Tabbas kun nuna kara 'yan tsakar gida. Ina mai sanar da waɗanda ba san da zaman tashar ba cewa mun buɗe sabuwar tasha ta limamin tsakar gida. Sakamakon wata 'yar tangarɗa da muke fuskanta a wannan tasha ta tsakar gida. Wanda kuma domin mu sama waccan tasha dukkan abin da ake bukata domin shiga tsari na gudanarwar YouTube. Muka kawo tsarin cewa kowane shirye-shirye mu za su fara zuwa ta waccan tasha tukunna kafin daga bisani su zo tashar tsakar gida. Kaga kenan duk wanda ya subscribe wannan sabuwar tasha ta limamin tsakar gida shine zai ke samun labari akan lokaci. Daga baya kuma sai mu saka labarin a tashar tsakar gida domin waɗanda ba san da wannan tasha ba. Na gode ƙwarai da nuna kulawarku. Allah ya bar so da ƙauna. Allah ya bar mu tare. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daraja 1, kashi na 24. Tsaye suke a farfajiyar gidan Antin Shila. Ya sanya hannu ya fiddo faifan CD, ya kamo tafin hannun Hanifa ya dora mata akai yana dariyar keta. Na cika aiki na ranke da diya ƙara su cika min nawa. Ta wulga idanunta tana murmushi, zuciyar ta fes. Na gode manaja, kayan min yanda nake so, kai ma dole ka samu sarranka. Suka yi dariya kafin kuma su rabu, tare da alƙawarin washe gari za ta same shi. Ta bi motarsa da kallo sa'ilin da yake ƙoƙarin ficewa. Ƙarshen ki ya zo Zahida, sai na ga bayan aurenki, sai na rusa farin cikin ki kamar yadda kika sanadin rushewar nawa. Hanifa ta faɗa a fili kafin ta wuce. Zaune take a gaban motar Mustapha ta yi jugum duk da irin yadda yake faman janta da hira. Tunaninta ya tafi akan tunda za ta fuskanci kishiyarta, wanda tun kafin zuwanta labarin munanan halayenta da rashin kirki da buɗewa idanunta suka cika mata kwakwalwa. Sai ga shewa Mustapha ya ɗauko ta da zumma zuwa yi musu nasiha. Ta ina za ta so mu iya bacci yau ba tare da shi ba. A hankali ta ji ya lalabi tafin hannunta, ya janyo ta gami da riƙe ta gam. Tunanin me yake yi? Yanda ya magana cikin sanyin murya ta ji gaba ɗaya jikinta ya yi wani yarar. Ta dube shi hankalinsa na ga tukin da yake cike da ƙwarewa. Ta mai da kanta ga kallon titi gami da sakin fuska da murya. Ba komai Mustina. Zaki kiwar mijinki ko? Ta shakuɓa murya ita ma jinyan da yi magana cike da zolaya. Ni fa ban ce ba. Ni fa ba sai kin ce ba. Ya kwaikwayi muryar ta suka yi dariya gaba ɗaya. Haka yi ta janta da hira har suka iso gidansa. Yana fakin sai ga mata gidan ta fito. Dan da ya sanar mata da wacce zai zo ta gama tsarinta. Ta haɗe cikin wani irin rantsatsen leshi ruwan kwai. Ta ci kwalliya sai tashin kamshi take. Taku take tamka a hure ta faɗi, tsabar gajarta. Saboda da ta sanyo kafa ta ɗaya ta dube ta. Ganin ta zagaya ta rungume mijinta shi ma ya maida mata martani. Ai sai ta ji zuciyarta ta so su. Ta dai daure ta boye kishin da ta karasa fitowa. Ita din ma kulliyarta ta ce da Voyal Light Purple wanda ya sha stonework a gaba. Mustapha ya zare jikinsa a dalilin saboda da ke tsayi. Zahida cike da kissa ta sake shi. Ta karasa da rungumo saboda kafin ta riƙe hannunta game da washe fararen haƙoranta. Barka da zuwa kanwata. Bismillah. Saboda ta murmusa ita ma haƙoran da suka fito sosai. Nagode yayata. Daga haka suka shiga ciki. Kai tsaye sashen Mustapha suka nufa gaba ɗaya. Saboda da ya kallo kawai take ne yadda Zahida ke yi wa Mustapha. Bayan zaman su ta kawo kayan motsa baki, bayan ta zazzuba ta mika musu. Sannan ta kuma gefen Mustapha ta zauna har jikinsa na gogar juna. Mustapha ya dan ja jikinsa kaɗan, ya dubi Sauda wacce ke zaune a kujerar zaman mutum ɗaya, tana faman juya kofin lemu. A can ƙasar ta kuwa ambaton Allah kawai take yi, don nema wa kanta juriya akan ɗacin kishi. Ki ma da wannan ki zauna don na ƙara tabbatar da cewa ni ɗan gata ne. Murmushi Sauda ta yi, Zahida ta ji tamkar ta shaƙe ta mutu, tsabar ta kai ci. A fili kuwa dariya ta yi, gaskiya dai. Ta faɗi tana duban Sauda da ke wani irin taku tamkar na mai yanga. Ga baiwar dirin jiki da Allahu ya bata. Zama ta yi sai dai bata yi kusa da shi ba. Yar ko tafin hannunta ya kamo na Zahida. Ya haɗa sauri guda kafin ya so mai musu nasiha mai ratsa jiki, tare da nuna musu duk ya auro su ne domin yana son su. Sannan kowace tana da kima a idanunsa. Ya jima yana jawo musu ayoyi da kuma nuna musu muhimmancin haƙuri da sauransu. A ƙarshe ya ce, sai kuma batun kwanakin girki. Ya kuke gani za a yi? Kwana bibbi ko kuwa ɗaya? Zahida ta yi wuf ta ce, kwana ɗayan zai fi. Wata sanya ajiyar zuciya Mustapha ya saki don zai fi ƙauna hakan. Ya juyo ya zuba saurinsa shanyayin idanunsa, gami da ƙara matsa hannunta kaɗan. Kefa, ta limshe idanu gami da ɗan rausa ya kai fuskar ta ɗauke da murmushi. Hakan ya yi, Allah ya haɗa kanmu. Amin, faɗin Zahida da Mustapha. Ƙarshe suka ɗunguma teburin cin abinci, ta zuzzuba musu, kuskus ne da miyar kayan lambu, sai haɗin salad daban, sai kuwa farfesun kifi da lemukan kwali, har kala biyu, sai ruwan sha. Zahida ke gefen damansa, ita kuwa a hagu, yayin da shi kuma ke zaune a mastaciya. A hankali ta je na goga kafarsa akan nata. Ganin da ya duk inda so su haɗa idanu hakan ya faskara. Jin haka yasa ta dube shi ƙasa-ƙasa. Ya saka mata murmushi ya kau da kai bayan ta maida masa martani. Shegiya sai na sanya an kashe ki. Faɗin Zahida kenan cikin zuciyarta. Da gaske yanzu kashe ta kawai take sanyi, ko don ta huda da wannan masifar kishin nata da ke addabar zuciyarta. Bayan sun kammala ne Mustapha ya dubi Zahida. Bari na kai ta na dawo. Cikin dariya ta amsa da to. A hanya suna tafiya na faman jan saurayi da hira. Tana ba shi amsa sanyaye har suka iso. A ƙofar gate ya faka, sannan suka taka a ƙasa har ɓangarenta. Shi ya buɗe mata ƙofar ta shiga ya rufe. Kai tsaye ƙuryar ɗakinta ta shige, don kuwa ji ta san ba ta son ganinsa. Ta yi jifa da jakarta kan gado, ta cire mayafinta.
Ji ta ya rungumo ta tsam game da cusa fuskarsa a ƙasan wuyanta. Ta yi saurin fuske jikinta, ya dube ta da mamaki ta wayance da faɗin. Kada dare maka gara ka tafi. Ya zuba mata idanu yana kallo kafin ya ƙarasa gare ta. Sai me? Kin san da cewa zan yi misin ɗinki ko? Idanunta sun cika da ƙwalla, ta yi ƙoƙarin juyawa ya hana ta hanyar jawo ta. Shiru ya biyo baya sai wucin numfashin juna. Ganin abin nasa zai yi wa ta ƙwace fuskar ta gami da ja baya. Please ka tafi mistina, dare zai maka. Ya dube ta cike da kasala kafin ya mika mata hannunsa. Ba musu da mika masa suka fito tare har bakin ƙofar falanta. Nan ɗin ma sai da suka ɓata lokaci kafin ya kyale ta suka yi sallama. Da zumma zai shiga ya turo mata shukura da nudurat don su taya ta kwana. Mintuna kaɗan da fitarsa sai ga sunan Hafiz ya riƙo su. Ya gaishe ta yi mata sai da safe sannan ta rufe ƙofa. Cikin dare ta kasa bacci ga kishi da ke famar ruwa a cikin ranta. Gani take kawai Mustapha na can tare da Zahida. Kwanaki uku nan sun shaku mutuƙa. Da kyar ta samu bacci yayi awon gaba da ita. Bayan idan da sallah ta samu bacci mai daɗi ya fusge ta. Shi ko gogon naka duk yanda ya so sauke nauyin da ke kansa akan Zahida, ta ki bashi haɗin kai tare da nuna masa ita kan bacci ne a idanunta. Bai matsa mata bai batta. Ita kuwa babban dalilin da bai wuce kashirin Khalifa ba. Hatta bayan fitar sai da suka yi waya, ta tabbatar masa da ba za ta saba umarninsa ba. Da safe bayan wucewa shukura makarantar boko, daga ita sai Nadira suna karyawa, kiransa ya shigo. Bayan sun gaisa ya hau kashe ta da zafafin kalaman soyayya, wanda ya sanadiyar korar duk wani abu na ɓacin rai da ke ƙasar ranta. Ya ƙara nuna mata yadda yake kewarta, har ma da wasu nauyayen kalamai wanda ita kanta sai da ya sanya ta jin nauyinsa. Bayan ya gaisa da Nudrat suka yi sallama ta kira yayanta. Sun gaisa yake sanar mata da zuwan Munira yau din. Daɗi ya ishe ta, hakan yasa a gaggauce ta kammala gyare-gyarenta. Ta yi wanka ta shirya tsaf cikin yadi ja. Ta gyara ita ta yi fes da ita, sannan suka fice gaida mutanen gida. A falon Hajiya ta iske Anta Hafsa. Abin mamaki ta saka mata fuska sosai, suka gaisa a mutunci har tana tsokana ta da ta ƙara ƙiba. Murmushi kawai ta dan mamaki. Bayan Hajiya ta dan shiga ciki ne ta nemi gafara abin da ta yi gare ta. Kasancewa Anta Hafsa mace ce mai surutu har ta ɗauko magana tana faɗin. Rayuwar ce waɗanda kake zaton sa a matsayin masoyinka sai a waye gari abin ba haka ba ai. Ƙarar da wayarta ta ɗauka ya katse zancenta. Sai kuma ga Hajiya ta fito wanda hakan ya sanadin suka yi watsi da maganar. Aka sanyo batun auren Jafar wanda za a yi nan da watanni 2. Ba jimawa ta yi sosai ba ta miƙe ta yi masa sallama. Ko da ta koma kicin ta faɗa gami da ɗora apron ɗin da ta soma aiki, don dama an aiko mata da cefane. Ta haɗa sulalen nama ta ɗora, a gefe ta ɗora ruwan shinkafa. Tana gyara kayan miya tana tunanin magana an tafisa. Duk yanda aka yi ba banza ba. Akwai abin da ya sanadin canza wasu har Hajiya. Sai dai ko menene tana fatan Allah ya sa shi kenan ba abin da zai ƙara afkuwa su juya mata baya kuma. Ta gama blending kenan ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Tana buɗewa ta yi arba da Karima, Fa'iza, Saratu, ƙanwar Khalifa, sai Munira. Ai bata san sanda ta hau ihun murna ba, idan ta rungume wannan sai ta koma wancan. Fa'iza ta ture ta daga jikinta tana dariya. Ni matsa min, jiya ne ta kiran ki baki daga ba. Ai da cewa ne ba zan zo ba na fasa. Saboda ta kama baki. Ke ma kin san ba zan ƙya masa wake ba kurum. Bana kusa ne, sannan ko da na farga ba kati a wayar. Ranar kam sun sha hira abin su. Saratu ashe tarar da zancen tafiyar ta yi a gidan Ismail, ta kafe za ta bi su. Da kir mijinta ya amince mata ta waya, domin a ce wasu ai bata sanar mishi batun a gida. Ba su suka yi shirin tafiya ba sai da suka taimaka mata wajen gyaran gidan da kammala girki. Gaba ɗaya suka ɗunguma ta rako su gaida surkanta kafin su fice. A can ko Zahida tana barin gidanta kai tsaye shago ta nufa. A gaggauce ta kammala lissafenta sannan ta fito kai tsaye ta nufi wajen Hajiyar Dubai. A nan ta tarar da ita tare da wani kakkauran namiji mai baki kamar na zunubi suna jiranta. Kallo ɗaya ta yi wa mutumin ta saki murmushi game da duban Hajiyar Dubai. Kafin ta yi magana Hajiyar Dubai ta riga ta. Ko biki furta komai ba na lura kin yaba da zaɓi na. Ina mai tabbatar miki zai iya dukkan abin da zaki sanya shi ya aikata. Su biyu na zaɓen mana ɗayan bai ƙara so bane. Faɗin haka Hajiyar Dubai ta mai da dubanta ga mutumin ta ci gaba da bayaninta. Sunansa Audu Kila, takensa ba sani ba sabo. Nan da kika gansa shi'umin gaske ne domin babu kalar zunubin da bai taɓa aikatawa ba. Akan kuɗi babu abin da ba zai iya ba shi da amininsa. Sai lokacin Audu Kila ya dara bisa ga dukkan alamu dai ya ji daɗin kirarin da aka yi mishi. Zahida cike da farin ciki ta dube shi kafin ta dubi Hajiyar Dubai. Ya yi min 100%. Na tabbata shi ma kuma ɗayan zai yi tunda ke kika zaɓa. Kila ina so ka sani muddin kai nasarar kashe min Sauda babu abin da zai hana ni maka kyauta mai tsoka. A duniyar nan na tsane ta kamar yadda na tsani mutuwata. Yanda take magana za ka gane har ƙasaran da take. Kila ya gyaɗa kai. Wannan ki kaddara an gama. Na yi miki alƙawarin cika wannan muradi na ki anti. Wai da ta yi ƙara, ganin Khalifa ne ya sa ta dubansa da murmushi, gami da zaro 100 ta miƙa wakila. Ga wannan ku sha kayan aiki, bari na je Hajiya ta sai min yi waya, gida na kira. Sanin waye gida ya sanya Hajiya darawa. Ba yau ta saba yi wa sunan Khalifa ɓadda kama ba a bayyana jama'a. Di yana ta yi min sintiri fa. Ya mutse fuska ta soma tafiya. Ki haɗa shi da wata sharar. Dariyar mamaki kawai Hajiyar Dubai ta yi. Zahida na tafiya sai ga Mukulis ya shigo gidan. Hakuri ya bawa Hajiyar Dubai bisa ɓata masa lokacin da ya yi. Ƙarshe ta yi mishi bayanin komai tana mishi kallon yabawa da tsarinsa. A ƙarshe dai, Allah dai ya kyauta. Washe gari ya kama Asabar duk da Mustapha na da manyan baƙi ko in ce ƴan uwa wato Hamza da Na'imatu waɗanda suka kira shi tun safe cewar wajen 11 za su taho. Wannan ya sanya shi kin fita ya tare a kicin. A dole shi yana taya da aiki a kicin. Har dai ta gaji ta kora shi waje gami da kulle kofar kicin din. Tana jin shi yana mata nacin ta buɗe sai dai ta ki don kuwa rabin aikin sa wasa ne.
Sai faman hasaso ta ɗauke da cikin sa yake yi, yana tuna mata abin da ta dinga yi a wancan cikin suna dariya. Ko da ya gaji da nacin ta buɗe, haka ya haƙura ya koma falon. Ta kammala komai, tana jin sa yayi waya da wannan sai ya koma yi da wancan. Ta zuba na Abba kamar yadda ta kudurta, ta sanya a kwando ta haɗa nasa a gefe. Sai da ta tattara komai sannan ta buɗe. Bata iske shi a falon ba, haka ya bata damar jera komai na bukata. Wayarta ta ɗauka ta kira Naziru, ya ɗauki na Abban sa ya fice, yana korafin ta ajiye mishi nasa. A bakinsa take jin Mustapha na can babban gidan, hakan yasa ta samu damar fadawa wanka. Tana fitowa ta shirya cikin leshi ruwan hoda da kore. Tana cikin fesa turare ta ji shigowarsa, ya sungume ta suna dariya. Wa na kama? Sai dariya gami da kokarin zamewa. Kai Mustina, aiki fa kake son hana ni. Ya sake ta yana dariya. Kin sa Abba farin ciki fiye da zatanki. Ta zaro idanu kaɗan tana murmushi, ya hure mata su. Yayi ta sanya miki albarka sai da na tuna masa da ni sannan ni ma ya saka ni. Dariya ta yi, wani sa'in Mustina ta ba dai wauta ba. Kafin ya ƙara magana wayarsa ta ɗauki ƙara. Ganin sunan Hamza ya sanya shi fita da sauri. Can sai ga su sun shigo. Tafiyar Mr. da Mrs. ce, banda yara. Na'imatu ta saka wa Sauda tamka wacce daga Aisha. Sai ga su kan aje ko ina su ma sun dinke da ita. Har tana ƙara mata haske na abin da bata sani ba na mata. Bayan gama cin abincin su ne su Mustapha sun fice tare da Hamza. Dan daman tun kafin zuwan sa yace lalle sai dai su kwana, washe gari sai su wuce. Kwanan Na'imatu ba karamin daɗi yayi mata ba. Tare suka yi girkin dare. Duk da ba girkin Sauda bane, sai da Mustapha ya kudurta cin kaɗan. Gudun kada ya cika ciki su samu matsala da Zahida ta ce bai ci nata ba. Sai gashi nan ya tashi da kwano bai ankara ba. Washe gari har Sauda suka fice gaida su inda da sauran ƴan uwan Mustapha. Ƙarshe suka ziyarci Ismail. Sai ga Na'imatu har da musayan namba da Munira. Haka suka dawo suka wuce kamar kada su rabu dan sabo. Ranar Litinin dab da za a tashi daga aiki, Mustapha na zaune a ofis ɗinsa yana fama rubuce-rubuce, sabon sakataren sa ya shigo. Aladabce miƙo masa envelope, bai karɓa ba ya tsare shi da idanu. Daman wata ce ta kawo min ta ce na kawo maka. Ya ɗan yi jimin da mamaki kafin ya gyaɗa kai. Ajiye. Ba musu ya bi umarninsa gami da ficewa. Ya kammala abin da yake yi tattara kayansa. Yana shirin barin ofis ɗin idanuwansa ya kai ga envelope ɗin. Ɗauka ya zira cikin jakarsa sannan ya fice. Misalin karfe 9 na dare suna falo, Mustapha na kwance yana duban wasu takardu. A yayin da ya ɗora kafafunsa kan Sauda tana yi mishi tausa. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi ga tunanin ta inda za ta so mai mishi batun aikin koyarwa. Jin da ya tausa ta rage daɗi, ya sanya shi ɗago da idanunsa kaɗan ya dube ta. Gaba ɗaya ya lura ta yi nisa cikin tunani. A hankali ya zara kafafunsa, hakan ya sanadin da ta dube shi. Ya matso gami da ajiye takardun a gefe. Ki daina irin wannan dogon tunanin kar ya shafi lafiyarki. Faɗa min me ke faruwa? Me yake bukata bayani yanzu? Ta dube shi kaɗan sai kuma ta kauda kai gami da murmusawa. A hankali ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, cike da shagwaba ta ce, Mustina, ina so mu yi magana sai dai ina tsoron ta inda zan soma. Yayi dariya kaɗan, fara daga sama. Murmushi dai kaɗan gami da ɗago kanta ta dube shi. Mustina, rabi daga cikin burikana na duniya ya cika ne bayan da Allah ya mallaka min kai a matsayin mijina. Ina da burin ganin na haifar maka yara masu kama da kai. Ina kuma da burin ganin na yi aikin koyarwa. Ba zan iya cika hakan ba sai da amincewa Kamus. Ta kasa ƙarasawa sakamakon kallon da yake watsa mata. Ganin ta tsorata ya sanya shi sassautawa gami da girgiza kai yana mai riƙe hannuwanta. No Sauda, mun riga mun kashe magana nan tun kafin zuwan lokacin nan. Ba na buƙatar aikinki, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Ta jiranta ya ɗan soma ɓaci, to amma na gaza hida tana. Hannu ya ɗaga mata rai a haɗe, ya isa. Ba na son irin wannan hange-hangen please. Yana faɗin haka ya ci gaba da duba takardunsa, ta miƙe kawai ta faɗa ɗakinta. Tana zuwa ta faɗa kan gada ta zauna, a sannan hawaye suka shiga zubo mata. Kada dai a ce har yanzu Mustapha baya mata irin san da take mishi. Wa ya fi so tsakaninta da Zahida? Ke ma kin san ya fi son Zahida. Ko babu komai bata taɓa mishi irin abin da kika taɓa mishi ba. Tsakaninsu kyautatawa ce zalla. Tana kaiwa nan a sake-saken zuciyarta ta share hawayenta. Me yasa to za ta damu? Ta watsar da magana gami da faɗawa wanka. Bayan fitowar da ta yi shirin bacci, riga da dogon wando ta sanya gami da kakkaɓe gado. Kwanciya ta hau gim a waya. Shi ko Mustapha jin shirin tana neman yawaita, ba ta da niyyar fitowa ya ji zaman ya gundare shi. Me yasa ta kasa gane shi ba mai son matarsa ta yi aikin gwamnati bane? Ai da sai kai mata bayani, faɗin wani sashi na zuciyarsa. Ya girgiza kai, ba aikin gwamnati ba, hankalinsa bai kwanta so da ta yi aiki ba. Bai sani ba ko nan gaba zai iya barinta idan kishin ya sauka a ransa. Bai mance yadda yake ji ba idan ya ganta a makaranta samari na kawo mata hari. Duk da ya lura tana da tsauri don ba ta ba su fuska. Hakan bai hana shi jin zafi ba. Mikewa ya tattara komai ya ɗauki jakarsa zuwa ɗakinsa. Ya ajiye a saman gado ya canza kayansa zuwa na bacci. Har ya soma mai da takardunsa cikin jaka, idanunsa suka kai ga envelope ɗin da sakataren sai da muka mishi. Yayi tsayi kafin ya ciro shi ya hau jujjuya shi a hannunsa. Daga mai yi maka fatan alkhairi. Abin da aka rubuta kenan daga can gefen takardar. Haka kawai ya ji gabansa na dakan tara-tara. To menene a ciki? Ya sanya hannu ya zaro fefan CD yana ƙare mishi kallo cike da mamakin abin da zai kasance a ciki. Ya sauke ajiye zuciya gami da janyo laptop ɗinsa, ya cire daga caji bayan ya kunna ta, ya sanya fefan CD a ciki ya kunna. Farko bayan mace da namiji da aka so mu haskowa yana rungumar ita suna tafiya, kafin a hasko su gaba ɗaya. Ai bai san da ya miƙe zaune ba, dan a farko a jingine yake da gado. Ya dafe kansa yana mai ambatan Allah a fili, sai ilin da idanunsa suka hasko masa khalifa ya kai wa matarsa sun ba. Har ya kai hannu ya buɗe kofar ɗakin hotel ɗin ya shiga. Mustapha bai san lokacin da ya wurgi da laptop ɗin ba. Allah ya taimake shi kan kafin ta faɗa ba kuma ta yi wani abin ba. Ya dafe kansa da ƙarfi yana ambatan Allah, a yayin da zazzafin zuba ta shiga keto masa. Kai a'a, mafarki ne ba zai taɓa zama gaskiya ba. Ya ƙara shi a fusace gami da miƙewa. Idanunsa nan da nan suka jajir kuwa. Jijiyoyin kansa kuwa har sun tashi sakamakon ɓacin rai.
Zahida ba za ta taɓa koda sha'awar kusanta ire-iren munanan ayyukan nan ba, ballantana har ta kai ga aikata su da wani. Wani ma Khalifa mutumin da duniya ta tsana kenan. A zuciya ya ƙara nufa envelope ɗin ya zazzage sai ga takarda doguwa ta faɗo. Ya sanya hannunsa da ke rawa ga ƙirjinsa da ya ƙara tsananta da bugu don tsoro ya ɗauka. A hankali ya zauna gefen gado. Da kyar iya jarumtar warware takardar ya so makarantawa. Abin mamaki ne idan ya kasance matan Mustapha Abubakar Nuhu mai suna Zahida Kamal Yunus. Ita ce tare da kwarto a ɗakin hotel. Na tabbatar ba lallai ka yarda da dukkanin abin da zan faɗa maka ba, kasancewa baka san ni ba. Baka san ta yadda na san ka kuma na san iyalinka ba. To ina so ka daina kokonto. Idan ma ba za ka daina ba, ina son ka gane wa idanunka komai da ke faruwa a zahiri. Badala Hotel shine hotel ɗin da matarka take zuwa tare da kwartanta suna cin amanarka. Ka gaggauta zuwa gobe da misalin karfe 3 na rana, inda hali ka kai yammaci don tabbatarwa. Idan ko baka ga komai ba, dan Allah kada ka gajiya, ka ci gaba da zuwa. Na rantse maka da Allah ba za ka je da sati kana zuwa ba tare da ka ga zahirin abin da ke cikin faifan nan ba. Zahida ta jima tana harkokinta da wasu mazan a waje, cikin su ko har da tsohon mijinta. Ta jima tana tare da Khalifa, karuwa ce ta bugawa a jarida. Gani dai ya koriji. Mustapha ya ci kwikwiye takarda hannunsa yana mai ambatan Allah, cikinsa sai faman rawa yake idan gaba ɗaya ya rasa duniyar da yake ciki. Babu abin da yake tunanuwa sai irin yadda Zahida ke masa ladabi da biyayya, da kuma irin yadda take mugun nuna masa nan duniya ba ta da abin so da kauna da ya wuce shi. Alhamdulillah. Mu yi hakuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 25. Kada ku manta, ku yi subscribe din sabuwar tashar mu ta Limamin Tsakar Gida domin samun labari akan kare. Haka zalika, kamar yadda kuka saba, ku ci gaba da like da comment da ra'ayinku tambaya cin gyara korafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.